Ajima voice on this beat. Thank you. Din baka tashi baka wuce garejin ba. Allah duka garin babu tofu ne kawai na zo na nan gurin. Yawa. Ne zama yan samu naira 50 ma wallahi in kudin mashin ka ba Allah na zo in tambaye ga wai garin nan da ke cikin daki. Yawa gari gongoni biyu na gongoni ɗaya ne a ciki. Da ina so da Allah ka share bi da Allah ka bar mu. An ba mu da shiga yawa. Ba sai ga ni. An ba mu shiga ni bar mu je. Ni bar mu ce gareji da Allah. Allah ni fa kada baka shinge ba garin fadan Allah. Kawun gwara uwancan. Dan zuwa nan. Dala dan yi shiga ciki dala ga ce ana salama da Aisha Allah. Mai sauri. Baki an ce tana zuwa? Ke to sai an zo ko? Kai zo. Bari zuwa kamar yana naira wata naira. Je gida a siya sweet ko? Gida a garin masoyi baya nisa, jiyo ki ganni gani a kusa, akan ki babin da zana kasa, ba wanda zai magana na cisa. Fito kenan, wallahi na fito. Kwana biyu, yes ba na zuwa wurin ki ko? Wallahi ba wani ne ake na America yanzu ne ma da na so yanzu ma ta tafi ne danka ne ce banin biya ta wurin ki saboda iya dan gaishe ki. Ba matsala amma gaskiya na ga kwana biyu ta rage zuwa ko wallahi ba wani ne ake London ba na ga ki ba ake London. Amma satin nan ma muka dawo. Baki satin nan muka dawo. To shikenan dama ina so ne da Allah ko jibi in kana so ga mu fita da Allah mu dan je shi. Baki abubuwan ya gane kayan kwaliyan mu. To ke ba yawa. Yawa da Allah wannan kudin da na cin miliyan da na tura miki din ya shiga? Ba ki gane ba? Ni ka ma bata min rai tunda ka min ƙarya kuma ka ce wai zaka tura min amma yanzu ba za ki gane ba ni aiki ne gaba ki ya zagaye ne wannan. Na aika wani da Allah ka dakata da Allah awar Allah zaka ce wa mutum wani ya dakata ba za ki gane ba ne Aisha ina wannan abun ma ki Aisha hadi Sabidin kai ne anan Saifuddin kai ne anan a garejin fa na ce garejin fa wani garejin gareji ya ce miki ce wallahi wanda man ƙarya kake mun duk maganganun da kake a'a Saifuddin me yake miki kina ce ko ne Saifuddin wani fili da mai yana zuwa gina wannan biyu ya daina zuwa ya zo ya ce mun wani ya daina zuwa wai baban shi ya aike shi America to nan kawo bai taba zuwa ba kawo da kasa ne bai taba zuwa a waya da waya na ka to ban waya da ban wannan faran ma da kike ganin ya zo da shi faran nan ma da kike ganin ya zo da shi wannan faran ruwa ne dan bule uba na bohol ya ruwa ne au ƙarya to ki tsaya ya gama miki ƙarya ki tsaya nan ya gama miki ƙarya makayyaci wawa dan ƙarya kawai kawo ka kama yarinyar mutane kana ta wallahi ka riga ka ɓata kanka a gare ni wallahi Baby kin gane wata kan dai ni haka dan Allah ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa
domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da kwamedi masu daɗi da nishaɗantarwa. Sun gode.